Masu kalmar sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke likawa cikin masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa domin zaluko muku abubuwan da ke faruwa da jaruman na masarautar ta Kannywood. Daga nan tashar mu ta Hasken Afirka. A yau shirin namu na yau zai kawo muku wani saƙon godiya da kuma rasa kalma ta godiya da jarumi masana'antar ta Kannywood yayi ga wasu al'umma. Dangane da irin addu'o'i da suka yi ta masa da kuma fatan alkhairi. Sai dai kafin sanya muku wannan faifan bidiyo za mu so ku danna mana subscribing idan kun kasance karan farko da kuka zarce wannan tasha ta mai albarka ta Hasken Afirka, ko kuma danna mana alamar ƙararrawa ku yi mana like ku yi comment. Idan kuna daga cikin waɗanda kuka yi mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mu, za mu so ku yi mana like ku yi comment. Bayan mun leƙa shafin jarumin masana'antar ta Kannywood Adam zango, an ci karo da saƙon godiya da ya wallafa a shafin nasa, inda yake cewa ba ni da kalmar da zan yi wa kowa godiya don duk kun cancanci hakan, saboda damuwa da nuna kulawa akan abin da na faɗa tun daga abokan sana'ata da kuma masoyana. Na gode da kulawarku, kuma ina ƙara faɗa wa duniya ko ciwon kai baya damu. An kai da makura ne kawai, kuma ina ƙara maimaitawa, duk wanda ya nemi mu zauna lafiya za mu zauna lafiya ƙalau da shi, wanda kuma yake da saɓanin haka wa makaru wa makaran wallahu khairul makri. Ya ƙara da cewa sannan kuma na sani inna allaha ma'as sabirin. Kada kuma ta danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da like da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka dora.